TSK Production. Ai na baki soyayya yan mata karki ce ba ka yi da ni dan Allah ni mai son ki ne da gaske na kaunar ki yan mata dan dube ni so nike ki amince ni da ke mu kasance ki zamo matata na zamo mijinki ni ma so nake ka amince ni da kai mu kasance ka zamo mijina na zamo matarka soyayya ce zancen da za na furta ai shi ne ka bayyana sirrin ya daɗe a raina na ga zan bayyana farkon ganin da na yi ma na sanya ka zuciya so na rike shi hannu biyu na sanya a zuciya ashe haɗi na Allah ne mu ba a raba mu ba so nike ki amince ni da kai mu kasance ka zama mijina na zama matarka Ai na gode Allah ya ban mai so na jimla na tara daula domin ke dai ki wala gidana naki ne ba zan maki kishiya ba ko da ni zan mace kaunar ki ba za na bari ba domin tayo ya banya a ciki ban gano haki ba so nake ka amince